Tambari na gaida na Allah, shak barhama maganin yan wahala, yan wahala yan balaja'un shehu, sinannu matsiyata makiya shehu, in ka zagi shehu waye gatanka, a garin Kano kake ko a mayanka, makiya shehu mu da ku sai suka, karka musa ka zaburo zan soka, shehu tikitin zuwa wajen Fadima ne, mai arziki uban matsiyata ne, gatan fatiha gatan faira ne, shi mai kira a zo abu Allah ne, ba ma kira mu ce shi Allah ne, wanda ya zagi shehu dan kwararo ne, wanda ya zagi shehu dan kwararo ne, kai da ganin mu kaga masu salati, masu kiran rasulu abban fati, wanda ya ce da mu zo ni sallah, wanda ya ki shi kafiri mara sallah, wanda ya bi shi dole ne ya yi sallah, da salatin rasulu manzan Allah, kaunuku an kare ku gane Allah, domin shi kadai ake wa sallah, mu mun bi shi mun riga mun sallah, ni fa kan gausu zan iya illa, wai me shehu ya kuke zagin shi, ko dan yayi kira a zo abu Allah, wanda ya zagi shehu tsinanne ne kowaye, wanda ya zagi shehu tsinanne ne dan wahala, zagin mai gidan mu jahilci ne, ko dai mu ce rashin ilimi ne, to duk hasadar ka ya wuce wane, shi tikitin zuwa wajen annabi ne, barhama gausu mai gidan zikiri ne, sai da ganin idansa ka san waska ne, gwarzon faɗi magwarzon manzo ne, mayu sun yi da kai sun kasa ne, in banda azarbaɓi ina za su je ne, na ga suna nufo wajen kura ne, kai ku kira su ko sun yi nisa ne, baiti na taho na yi wa bawan Allah, shehu tijjani maganin magiyin Allah, baitin ka dole sai na cire hula, mun zo bara a bamu na Allah, shehu tijjani ka gama ka san Allah, mu mun bi ka mun riga mun cilla, jinin Fadima ta manzan Allah, in an bi ka za a gane Allah, ka ga farin mutum jakadan Allah, aikin su ambatan manzan Allah, yi zikirin shehu tijjaninmu, Allah la ilaha illallahu, anna muhammadin rasulallahi, Allah la ilaha illallahu, anna muhammadin rasulallahi, Allah la ilaha illallahu, zikiri anna muhammadin rasulallahi, Allah la ilaha illallahu, anna muhammadin rasulallahi, jika ga abdu dan Fadima ne, shi kan shi girma ya hucewa ne, kai ɗin farin cikin manzo ne, labbai ka ya Hussein kai maula ne, sanin ka ya ɗara ya zarce mu, sai dai ubangijin kakanku, Zulani dan Anas ka cuce mu, ka cuci uwar mu maganin kukanmu, Zainab Husaini yar mamanmu, labbai ki jaruma yar alinamu, labbai ki Zainaba yar mamanmu, dan girman mamanku a kai ni Madina, ke nan gaisa da abdu sirrin Allah, kaga na gaske ya fi zatin Allah, ya mai isa a fadar Allah, ya wanda baya saban Allah, kowa ya ƙi ka ba shi ba Allah, don kai ne ake ta yi mai sallah, ya shugabanmu manzan Allah, kira mu Madina don kusancinka da Allah, ya mai gani da kallon Allah, matawallanka ne na ‘yarka batula, yarda mu ganka don isar su batula, ya mai cika cicif daga Allah, ya sayyidul wujudu na Allah,
ya angon Khadija abban su Batula na taho da baituka sala sala ya Allah karka bar su si mini illa baiti ga abdu sirrin la haula baya kai a girma dan gatan Allah Sadiq na dakata nan zan huta fatan mu dakata kai mu Madina dan isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.